He idan gari TV, he idan gari TV, la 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 idan gari TV, he idan gari TV. Assalamu alaikum abba idan gari. Malliman. Abba idan gari. Ina zuwa da sanyin safiyan nan. Tabbiya. Duk sanar wannan da ake yi a gidan rediyo, a gidan talabijin, a gidan Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, a ce dukka baka ji ko ɗaya ba. Me aka yi abba idan gari? Tabbiya. Ba ka da labarin jarumin nan shahararre ɗan wasan kwaikwayon nan, ɗan wasan barkwancin nan, Baba Ari. Kar je ka ce min baba. Baba Ari. Baba namu baba. Baba namu dai. To matar shi uwar gidansa Allah ya mata haihuwar 'ya'ya biyu. Wannan haihuwar ta mu ce. Ai sai sa na shirya yanzu ta cikin safiya zan tafi in je in jira ranar talata. Ran talata a fa musanta za a yi taron da ba taɓa yin taron irin sa ba. A gama a gurin taron nan kowa da kowa daga sani dan entertainment dan Kannywood 'yan camama kowa zai zo gurin nan. Kaga akwai Ado Gwanja, akwai Isa Gwanja, akwai Faru Inuwa, akwai Nura M Inuwa, akwai Wakai da dai sauransu Burjik za su shigo gurin nan. Aki wanda ka sani zai zo gurin. Ikansu za su zo wajen. Sannan akwai 'yan camama. Akwai 'yan camama rumbun dariya. Ai na gaya ma akwai rumbun dariya. Kaga akwai Daushe, akwai Bosho, akwai Yaburaska, akwai Dan Auta, akwai Baban Cinedu, akwai kai inda dinga lissafa maka ba za ta lissafu ba. Ka ce min iyayen gidan namu ne za su zo wajen duka. Ai zo gundan haka ni yanzu nan na yi shiri na tsaf zan tafi gidan babban jarumi ma'ana Baba Ali. Uwan zuma ki tashi a biki. A gaskiya ne ya kamata ka je. Alakata da ke a zaki dan haka ni yanzu daga can sannan na fa direct a can zan je in kwana gobe jibi ai taro da ni. Kamar liman kaga tafiya ta na tafi idan ka je gida da Allah a samu cikin addu'a. Malliman mu za mu tafi sai a je a san da su yan masallacin a tashi addu'a ni ma na tafi ina can shagalin nan da za a sha to sai mun zo. Shike na gode.